fahimci daga cikin abubuwan da suka sabbaba wa musulmi waɗannan matsalolin da ake kuka, gaskiya akwai matsalolin ƙungiyanci, akwai matsalolin ɗariƙanci, akwai matsalolin mazhabanci. To don haka a cikin da'awarmu ta salafiyya muna inkarin waɗannan abubuwan, tunda muna ƙoƙarin samar da solution ne, mafita game da matsalolin. To tunda mu gano waɗannan abubuwan matsaloli ne, to lallai mun saka su cikin abubuwan da muke da'awa akai al'umman musulmi su rabu da su. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Gaba ta biyar wadda muke amfani da ita wajen gudanar da wannan da'awa ta salafiyya ita ce gabatar da shawarwari domin warware halayen kunci da musulmi suka samu kansu, ko ta bangaren ibadojin addini, ko ta bangaren tattali, ko ta bangaren siyasa, ko ta bangaren rayuwa, da duk abin da zai zama matsaloli ga jama'a, to mu yi kokari mu fahimtar da mutane, mu wayar musu da kai. A ƙarƙashin haka ne malam muka nemo ka wancan lokaci aka gabata mana da laccoci akan allurar rigakafi. Ba don komai ba, allurar rigakafin mun yi imani da cewa tana ɗaya daga cikin matsalolin da musulmi suke fuskanta a yau, kuma jahilcin da suke ciki na addini da wayewar kai ya sa ana iya amfani da halin ainihin kuncin tattali da halin matsatsin siyasa da rayuwa da jahilcin addini a tirsasa musu wannan. To kamar yadda malam muka gayyato ka kai mana lacca akan haka kuma zaka ga mun gayyato malam Sa'idu mai kwano daga garin Gusau ya zo ya gabatar mana da lacca akan wani abu da ya shafi addini. Haka kuma za mu iya gayyato kamar ainihin Dr. Salisu Shehu daga ainihin wato jami'ar Bayero ta Kano ko daga abin nan Bauchi, ya zo ya gabatar mana da lacca misali akan wata matsala wadda ta shafi fage na ilimi, domin educationist ne shi, ko kuma mu gayyato wani masani dai wanda zai gabatar mana da lacca akan abin da ya shafi siyasar rayuwa ko wani abu makamancin haka. Ƙoƙarin ya za a yi abi haske na ilimi, a kawo mana shawarwari ta hanyar laccoci da dalilai domin su taimaka wa musulmi dangane da fita daga cikin ire-iren waɗannan halaye da al'umma suka samu kansu.